zero ne. Aisha, Aisha. Hello, my sweet Aisha. Da matsala, today's ban ji muryar ki ba. Na kan kasa barci in ban ganki ba. Ban iya cin abinci, ina kike? Oh baby, ina ban ce cikin mata. Aisha gare ni kin zama yar gata. Nai kawaye a baya, amma ban yi musu take irin naki ba. A bari na so rukayya, ruki ta yi aure ban san me na yi mata ba. Ayya, daga ruki na so Fatima, zaɓin kishin Fati ya sa na kara gaba. Oh no, daga Fati na so Hassana, kuma ta so ne amma layin ta ba namu ba. Daga Hassana na so Hausa, baiwar Allah da har yau ban gane laifinta ba. Wayyo, da na fara kaunar Jamila sai ta fara zargina abinda ban san shi ba. Da gaske na so ummi Salma, a gidansu aka ce ba za na aure ta ba sai ta gama makaranta. A duka wayan da ne babu mai kauna ta kamar Aisha. Da ilimi Aisha, zo ba ni ruwa na sanyi. Ranki daɗe masoyiya zo ki ji, sanki nake